manzon Allah yana zaune a cikin sahabbai sai ga wani mutum ya zo makahu da sanda ina lalube ina annabin yake. Annabi ya ce gani. Durkusa gaban manzon Allah ya ce zuwa nai ina so ka roƙa min ubangiji wannan ciwon nawa iwarke na ganka kurukuru. Ya ce masa ka je wannan masallacin ka yi addu'a. Ice me zan ce? Ka je ka ce Allah injini ya dawo ma da idanka. Hadisin Rasulullahi. Shiga cikin masallacin yayi sallah raka'a biyu. Ya daga hannunsa ya ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad nabiyyir rahama. Ya Rasulullahi atawajjahu ila rabbika bika liyakashifa Allahu anni barari. Shine ya ubangiji ina roƙonka ina kamun kafa da wannan annabinka annabin rahama. Ya Rasulullahi kuma kallon wajen annabi da kai nake kamun kafa zuwa ga ubangijinka nake roƙonsa ya yaye min wannan makantar. Sau uku ya fada sai ji an rumtse bar ido. Ana budewa sai ga ido ras. Sahabi ce muna gaban Rasulullah sai gashi an da wannan makahon ya zo. Ba shi ba makantar ba komai yana godiya ga Muhammadin Rasulullah. Wani mai daraja kaji ya tara irin wannan